Ashe dai da gaskiya su yi motar nan. Wallahi Allah, amma me aka yi aka samu kuɗin mota? Wa ya sani ma ko Abuja ya je. Ina ba odan nan tashi ya sayar To ba. komai dai zai iya faruwa. Ko ku idan mutum ya samu abin alkhairi ba za ku faɗi alkhairi akan abin da ya samu mai rukunin fa. Ku ringa faɗa ya sahaba abokan yana ku daina ku canza ba haka ake ba. In ma da sai ce ko Abuja ya je ina ruwan ku? Ina ruwan ku? Haba. Kawai in za ku wa mutum murna ku je kuma murna amma za ku ringa faɗa abubuwa akan mutum haba. In ma can ya je ina ruwan ku? To mu ma mun ji ba mu je mu mai congratulation. Ta so mu je mu masa Allah sanya alkhairi. Wato ita rayuwar duniya da kake ganin ta kaɗan ce. Mutane munafukai ne. Daga an ga ka samu shikenan. Shikenan mutum na sarinsa. Yi wallahi dariya suke ba. Shi an bari ciki sai dai su mutu. A kaga suna jib suna zuwa. Ya ne? Wala Najib. Ya aikin? Ya abubuwa wallahi Najib alhamdulillah. A na gode ta. Na gode wallahi. Kuma wallahi Najib gashi ba canji. Ai Bilal ba matsala. Sai mun zo an dana. To ba komai na gode sosai. Na gode sosai. Ai Allah.